Ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cike da jama'a game da tarin matasa wacce ilimin boko da addinai suke a cikinta. Amma kash babu taimakon juna a tsakanin al'umma. Wasu yaran kuma sun gujewa wajen neman ilimi. Ƙananan yara da yawa sun jefar da karatu sun rungumi sana'a. Abin tambaya a nan, iyayen ne ba sa son karatun yaran ko kuma malaman makarantun? Haƙiƙa ilimi ginshiƙi ne ga rayuwar al'umma. Rashinsa kuma yakan jefa al'umma cikin mummunan haɗari. Ƙananan yaran nan su ma 'ya'ya ne. Idan kai musu fyaɗe ko ka ɓata rayuwarsu, to kaga ka ɓata rayuwar al'umma mai tarin yawa. Yi wa ƙananan yara fyaɗe ko garkuwa da su ba shine mafita ba. Ka kula da haƙƙin matarka, ka kuma ba wa 'ya'yanka mata ingantaccen ilimi. Ka cika alƙawarin da ka ɗauka don kare mutunci da kuma martabarsu. Nan ne ko? Musbahu, anya ku akwai mutane a gidan nan? Akwai alamun da mutane. Amma kin san me zami? Tunda aiki yayi mana yawa. Mu je mun gama da wa'ancan sai mu dawo ta nan. Kuma shiga gidan nan zami? Me zai hana? Kana ganin matan nan ba ta kama da muguwa ba kuwa? Babu abin da zai faru da mu. Ku shigo. Lafiya kuke neman gidan sigar zali? Daga makarantar su ne aka ba mu rahoton baya zuwa makaranta tsawon wata 6. Shi ne muka ce ya kamata kuma ya dace mu zo mu ji yaya. To in ban da sa ido, ni ne ubansa. Ni ya kamata in kula da al'amuransa. Me ya sa kai hannunku ciki? Ni ne ubansa ko wannan wani irin sa ido ne? Ƙwarai kuwa. Muna aiki a ƙarƙashin hukumar kare haƙƙin ƙananan yara da mata. Kuna nufin ku ma'aikatan gwamnati ne? Ai bayani zafi. To yanzu dai ya ake ciki kenan. Ya kenan yanzu kuke so a yi? Muna so mu ji dalilin da yasa baya zuwa makaranta. Ka san yaron ne. Mu din akwai dangi, dan dangi ne. Wannan ya ce yana so, wannan ya ce zai ɗauke shi, wannan ya ce zai ɗauke shi. Shi ne duka. Yana da farin jini dai. Ai akwai farin jini, to a takaice dai yanzu in gaya ma. Yaron nan yana can gidan kakanninsa. Sun zo sun ɗauka, to bayan da ka iya. Amma in Allah ya yarda, satin nan ne zan zo da shi makaranta. In Allah ya yarda, zan zo da shi makarantar. Zan kawo shi in Allah ya yarda. Kaga, ka je ka musu ruwa. Ba shi ma tafiya zai yi. Ba shi ma tafiya zai yi. Allah saka da ni. Allah taimaka. In Allah ya yarda.
ba komai to na gode. Wannan ba shi bane garzali? Ka kun cika sa ido. To wancan kaninsa ne. Ko kan wani irin kuna abu ne kamar wasu mayu. Me hakan ne? A'a, da Allah. Kamar su ɗaya kamar yan biyu suke. Ko ka bai haka dai ba kuma mai adalci. Haba, kai ka ce wasu mayu naci haka. To waye ja? Waye ja? Me ka ce? Waye ja in baki bar su sun shigo gidan nan ba. Haka ba za ta faru ba. Ni daga yau kar ki ƙara barin irin mutanen nan su shigo mana gida. Kai kuma idan mutane suna sallama kana zuwa, kana leƙowa, sai na fasa maka kai. Iyakaci in dare yayi, ka ce za ka rama. Musbahu. Ni fa wallahi gidan nan da muka je tun da safe shi nake ta tunawa. Anya babu wani abu a gidan nan kuwa? Nasirin ni kaina tunanin gidan nan nake yi. Amma ba za mu bar maganar nan haka ba. Gaskiya kam. Wai me mutanen nan suka yi muku ne duk kuka tada hankalin ku? Wai kai baka da aiki sai shiga abin da bai shafe ka ba? Eh? To sarkin sirri. Ita ma wannan maganar sirri ce? To sarakan fada. Ku duk inda kuka haɗu ba za ku zauna lafiya ba sai kun yi hayaniya. Ka kyale shi ai dama ne raina in ya isa yi wa Amira mana. A Amira tsoron ta nake ji? Tsoron ta nake ji? Tsaye da motar nan. Ka tsaye da motar nan nace. Je zan biyo ku a baya. Musbahu. Wallahi ni ma in dai ka fita wallahi ni ma ba zai ja ni ba. To ke kin san jaki ne? Kin san jaki? Ai ke ce ba zan ja ba wallahi. Oga da Allah kai hakuri ka da wallahi ban sake magana ba. Allah kai hakuri. yanzu ka duba ga mutane ta kai at least kusan wata uku bata zo makaranta amma daga lokacin da ne musu magana har zuwa yanzu wata uku kwata ma bata ƙara zuwa makaranta. Ka ji fa ni na kasa gane me yake damun mutane. Karatun nan fa gwamnati ba cewa ta yi sai kun biya kuɗi ba amma kun kasa tsayawa ku kula da ilimin yaran ku. Ya dai kamata Abdul Nasir ko ya kamata a ce kun shiga cikin wannan gwamnati. Gwamnati tana iya kokarinta akan wannan abu kuma abin ya damu gwamnati sosai akan rashin kula da ilimin yara. Amma su iyayen kamar ba su damu ba. Sai ka ga sun bar 'ya'yansu a gida ba ilimi ba zuwa makaranta sai ka ce ba su suka haife su ba. Akwai wata mata da ne mata magana ni da kaina na je gidansu ne mata magana akan ɗanta ba ta zuwa makaranta tunda akalla yanzu kaga muna da yara kusan 18 kwata-kwata sun daina zuwa makaranta. Subhanallah. Wannan matar a ina take? Da Allah ina son ganin ta in ba da mu. Abdul Nasir kaka wahalar da kanka. Matan nan tana da taurin kai sosai. Ba za ta yi da abin da za a ga mata. Babu komai. Ni dai ina son ganin ta kawai. Wannan sai. Bari rubuta wa sai. Na gode. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kan kai daɗe. Ni sai yau gaskiya na ka ƙarar driver nan don ni gaskiya na gaji da abin da yake mini gaskiya. Da kuma me ya faru tsakani? Me ya miki kuma yau ma? Yauwa ƙara wanda yarinyar na kawo. Ba ta ganiya da mutunci. Gaba ɗaya ne mata magana na kunta bani amsar ta dace da ni. Sai ta dawo min da bakar magana. Wai me yasa ne wai ku har abada ba ku mutunta sunan ku bane? Yanzu a gaban da kuke zo wannan hayan sai da baka ganin girman mutane? Shi kullum fa baya mutunta ni fa kullum ban san bashi doka ya ba wannan da kake ganin sa. Ke baki ake kina bi? Kuma ina ruwanka da ni? Ni ba ina ruwana da ke. Ka shiga ka na ita mana dole sai ka. Hello? So, Abdul Nasir kana ina? To ka ƙara so ka zo office ɗin yanzu ku tafi da Nasirin. Ka ƙara so ka sosai ku tafi da ita. Ka shigo yanzu. Ba matsala. Yawwa. Wacce abin da ke son faɗa muku shine, wai me yasa har abada ba ku mutunta junan ku bane? Ba za ku ɗauki juna a matsayin abokan aiki ba?
kai me saba ka dauke ta a matsayin wajen ta baka umarni ba a matsayin abokin aikin ka ke me saba ki bashi da ka dauke shi a matsayin mutumin da zaka dauki abokin shine shi abokin aikin ki zai kwada kanku kai mutum burin mu a ayyukan da muke yi bane kuma baya ganin mutunci saboda ta dauke ni direba ba ta ganin mutunci na ba ta ganin daraja ta wai ku ba ku jin kunyar kullun sai ka ce kotu duk sati sai a muku hukunci duk sati sai a muku shari'a wannan tsari ne wannan an ba mutunci bane wannan abin da ke so da ku wannan ya zama shi na farko shi na karshe kada in ƙara jin irin wani abu ya fito tsakaninku idan ka dade da zaka canza mu wani a canza ni wala an ka canza ni sai me tabbata ga cikin office ku fita cikin office ina yanzu can sorry sir look at you kai in cajin kele wannan ga wani a gaban ka kuma wani hayaniya cikin office kullum ake dake nan haba it's rubbish anya ko babu wani abu a cikin zukatan iyayen yaran nan da suke boyewa dukan ma haka muka faɗa sai dai ba za mu gaggawar yanke hukunci ba kuma dai menene ya ce gobe zai je ya ɗauko yara ya so ya ɗauko shi mu kuma jibi sai mu koma makarantar mu gani idan bai mai da shi ba sati na sama sai mu sati sama yayyawa satin nan da next week da ya kamata a ce kun shiga sati sama yayyawa kusan wani hali za ku sa yaran a ciki a kunce yaran sun sa shi a ciki ai ba za mu gane irin wannan ba satin sama yayyawa shi kenan za mu yi hakan Allah ya yarda hakan za Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sa? Baka da cewa. Allah ya dada mu. To alhamdulillah ka ki sai. Alhamdulillah. Yawa musu babu. Ya labari? Ina wani labari. Kai faɗa mu me ya haɗa me daga maka hankali haka. Wallahi yalla bai wasu yara ne guda biyu. Mace da namiji yan aji 4 a primary din tsakiyar birni. Wai an ce marayu ne mahaifinsu ya rasu. Amma headmaster ya je gurin mahaifiyarsu ita kuma ta ce masa 'ya'yanta neman mata kuɗi suke yi wa inna ilaihi raji'un subhanallah abu ga zama ba ina na san take asalin tana nan a sai ku tashi tafi wannan gidan okay to a wannan ba ku zama ba subhanallah wallahi sauki na rasa menene yake damun mutane yanzu wai abu ya faru da kai da makocinka kana gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba wannan abin yana damu da mutu ƙara gaske amma mun ce min break idan mun dawo sai mun dora mu ga me zami insha Allah bane zami kenan imanillah Nasri? Na'am. Biko mun rigar nan. Yawa. Ki sauri mana. Kawai kai me yasa baka ji? Kana da problem wallahi. Tun da za kana ta wani delay. Nasrin? Shiga gidan nan ki nemo mana izinin shiga in kuma za ki iya tattauna da ita to sai ki abin nan Bari shi kan gwada. Dan na ga ba zan iya ba sai ka ce. fatan alkhairi
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan wace irin mace ce za ki shigo mutane gida haka? Baki kika yi. Mun zo mu tattauna da ke ne, mu jami'an gwamnati ne. Ba dai malaman tsafta bane ko? Ba malaman tsafta bane. Lafiya dai ko? Lafiya kalau sai alkhairi. Yarinyar nan ba ta da mutunci. Bari da tsayawa a tafi aiki. Amma fa na san irin wannan. Sorry sir. Sorry sir. Amma abokan aiki na waje, idan kin ba da izini sai su shigo don maza ne ba mata ba. Wai mu ba za mu shiga ciki ba ne? To shiga mana. Za ka iya shiga ai. Ki ce su shigo, don ba san alkhairin da kuka kawo mun ba. Alkhairin ne ta. Alaikum amma alaikum assalam. Mun dawo? Mun dawo. Sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku dai. Bismillah ga wuri ku zauna. Sannun ku da zuwa. Ga wuri na haɗa ya ba. Sannun ku da zuwa. Maraban ku. Yawwa. Sannun ku da zuwa. Ni sunana Abdulnasir Muhammad. Wannan abokin aiki na ce. Sunanta Nasrin Ahmad. Wannan ma abokin aiki na ne. Sunansa Kitu Yakubu. Mun zo ne daga hukumar kula da ilimin ƙananan yara da mata. Muna so za mu miki wasu tambayoyi da fatan za ki ba mu haɗin kai. Me kuke so ku tambaye ni? Muna so mu tambaye ki ne akan 'ya'yanki guda biyu, Usman da Amina. Me dalilin da yasa ba sa zuwa makaranta? Idan 'ya'yana ba sa zuwa makaranta, me yana ku na sa ido? Ko 'ya'yana 'ya'yan gwamnati ne? ‘Ya'yanki ne, amma gwamnati tana so ne ta taimaka miki saboda kai ‘ya'yan naki su gurɓace su fi ƙarfinki. Kin san shi ɗan adam idan babu ilimi kamar dabba yake, ita kuwa dabba babu mai iya sarrafa ta sai wanda yake bata abinci. Shi ma idan tana cikin wani hali ko yanayi na jin yunwa za ta iya banke shi ta yi abin da take so. Kaga dakata, ka daina haɗa ‘ya'yana da dabba. Idan cin mutunci ne kaku, ku tashi ku tattara ku ban min gidana. Kai matan nan akwai taurin kai. Babu ruwanka. Malama Baraka, abin fa ba na faɗa bane. Dukkan mu nan ba mu zo zan mu tafi da 'ya'yanki ba. Mun zo ne don mu baki shawara akan ilimin 'ya'yanki. Na san ke mai hankali ce. Kuma ba za ki so da kika fara rayuwarki a cikin kunci da talauci ba. 'Ya'yanki sai irin wannan rayuwar taki ba. Ta mijinki Malam Yunusa bai mori rayuwarsa ba saboda bai yi ilimi ba. Haka ya mutu a wahale. Bai kamata ke da ya bar wa amana 'ya'yansa ba. Ki basu su rayuwa irin taku. Mutuncin nan naku ya ishe ni. Mijina yana ƙasa a kwance, kuna muzanta shi. Ya haƙuri. Ki zauna. Duk gaba ɗayan mu nan musulmai ne. Ki zauna. Ki shiga rigar musulunci ki zauna. Haba Malama Baraka, mu zuwa muka yi gyara gidanki ba zuwa muka yi mutuncinki ba. Idan fahimtar ki haka ta ɗauka, to ki gafarci mu ba haka muke nufi ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa dukkan ku ababen kiwo ne kuma za a tambaye ku kiwon da aka bar muku. Me za ki iya faɗa wa Allah idan baki kula da kiwon da aka bar miki ba? Ba wani abu Allah yake nufi ba illa ki kula da ilimin ƴaƴanki, ki kula da tarbiyyar su. Idan kika ba su kyakkyawa za ki samu sakamako kyakkyawa ranar alƙiyama. Idan kika ba su mummuna za ki samu sakamako mummuna ranar alƙiyama. Usman, lafiya? Me ya faru? Shiga da Amina gidan ta ji mata ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ina Amina? Tana ina?
ilaha illallah za ka iya kai mu inda yake